Sauraronmu assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da kasancewa a cikin wannan shiri na daga hukumar tattara kudaden shiga ta jihar Jigawa wadda ke zo muku a duk sati a daidai wannan lokaci. Shiri ne da ke zo muku shiri ne da hukumar Radio Freedom Murya Jama'a ke gabatar muku da shi, ke kuma daukar nauyi haɗin gwiwa da Tax Justice and the Governance Platform da kuma Jigawa State Internal Revenue Service ke daukar nauyin kamuku shi a duk sati a kuma daidai wannan lokaci. Idan muku manta ba, muna ba ku nambobin waya da za ku iya turo da saƙonni na tambaya akan wani shiri da muka gabatar. Nambobin aiko da saƙonninku su ne 0800 30 68 7681 ko kuma 0800 85 40 zan maimaita 0800 387681 su ne nambobi da za ku turo da sakonnin tambaya akan shirin da muke gabatarwa wanda ya danganci batun ba da kudaden shiga. To a yau cikin ikon Allah mun karbi bakuncin Abbas Shahada wadda shine acting director na assessment na wannan hukuma, da kuma Alhaji Haruna Ahmad Ibrahim wadda shi kuma shine darakta na tattara kudaden shiga na wannan ma'aikata. An kai mu ne muku barka da zuwa a madadin dimbin masu sauraro. Assalamu alaikum, barkanku da warhaka. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Turon kai dai. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. A satin da ya gabata dai kun ji mu da barista Murtala Isa Abubakar, sakatare na wannan hukuma ta tattara kudaden shiga, inda a yau kuma za mu kasance da waɗannan baƙi namu. To a karan farko za mu so mu ji ma'anar haraji, ko in ce manufar haraji. Bari mu fara da Alhaji Haruna Ahmad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wato manufar haraji shine hukuma a hukumance ko kuma bisa tarihi tun lokacin da tura ko kan zuwan tura a ƙasar nan tamu, lokacin iyaye da kakannu ana harkoki da suka shafi cinikayya na gyada da su dalar gyadar da sauran wasu abubuwa na noma da muke a wancan lokacin iyaye da kakannu. Akwai abin da aka sawa mutane su kan biya a bisa ga abubuwan da suka yi na sana'o'i a irin waɗannan su kira ne su mai da sauran sana'o'i na iyaye da kakannu da aka gada ta ƙarƙashin sarakuna. A wancan lokacin tun kafin zuwan bature, lokacin muna ƙarƙashin NA ta da native authority, to iyaye da kakannu an san wannan harshe ne akan bashi suna a wancan lokacin ake ce zai jangali. To tafiya ta kan tafi, ana samun ci gaba na gwamnatoci da dama har aka zo ga wannan yanayi na yanzu da aka mai da shi haraji, har mu aka masa ma'aikatu na dindindin. A shi ne a takaice manufar haraji kenan. Lura da manufarsa, kamar a ina ake karɓar haraji, ko kuma a wannan ɓangarori ake karɓar shi wannan haraji da ake ta magana ko yaushe, ko kuma in ce kuɗin shiga? Kasancewar an dubi tarihi ko kuma manufar da ka bayar abu ne mai tsohon tarihi ko kuma mai daɗewa, wadda ka zayyano wasu daga cikin guraren da ake karɓa. A wannan halin da muke ciki, a ina da ina za a ce ake karɓar haraji, ko a gurin suwaye? To yanzu dai da yake kamar yadda in yi bayani a baya, gwamnatoci na baya da suka gabace mu, yanzu kuma aka samu ci gaba da yake komai yana tafiya da zamani. Yanzu rukunai na tsarin karɓar harajin kuɗin shiga an kiyasta shi ta hanyoyi guda uku. Ita kanta ƙasar ta kasu kashi uku. Akwai tarayya, federal government kenan, sannan kuma akwai jihohi, state government, sannan akwai kuma local government. To waɗannan rukunai na shugabanci na matakai guda uku na ƙasa su suke da hakkin da za su karɓi haraji, kuma shi ma harajin nan ya kasu kashi da dama, ya shige da fice ne, kowane ina da irin salansa da dokar ƙasa ta yi. To amma uwa uba akwai hukuma mai zaman kanta wanda da duk waɗannan gwamnatoci kashi uku da na muka bayyana suna aiki a ƙarƙashin wannan hukuma. Ita take kula da duk wani abin da za a yi da dokarsa da za ta sakwata a gyara a can in shekara ta yi ko lokaci ya yi a gyara. Ita ce ake ce mata JTB, Joint Tax Board kenan ta ƙasa gaba ɗaya. Yawwa. Bari in je ga Abbas Shahada, ga jawabai da shi darakta na tattara kudade yayi a daidai wannan gaba. Ban sani ba a cikin abin da ya faɗa ko akwai wani ƙarin haske, ko kuma za mu je ga abu na gaba.
To jama'a assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanku da hidimomi da taimako ga jiha na wajen aiwatar da ayyukan da mai girma gwamna ya ɗauko kan cewa za a yi wa al'umma. To shi dai haraji kamar yadda shi director collection ya faɗa kan cewa hanya ce ta a taimaka wa gwamnati ko kuma a baiwa gwamnati wani abu da za ta taimaka wajen yin ayyuka na ƙasa na morewa ƙasa ga al'umma. Jama'a da yawa sun riga sun san kan cewa harajin nan da tun tale-tale dama ana biyansa tun lokacin gyada da auduga. muka ɗauko tarihi ma na musulunci tun lokacin manzanni, lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam kan cewa ko kafirai suna biyan wani abu da yake ko na jiza'a da sauransu. To haka har abin ya taho har zuwa yanzu, wanda yake yanzu misali in muka ɗauka kan cewa abin da ake karɓa daga gwamnatin tarayya na wannan man fetur da sauran abubuwa da suke zuwa da na park da ake magana na rabon tattalin arzikin ƙasa, to ba sa isar gwamnati yin wasu ayyukan, dole sai ta hada da wannan abu na haraji wanda take karɓa a hannunku. Wannan abin da yake ake biya ba wai ya kai a ce misali mutane an takura su ne ko kuma an yi wani abu, an yi ne domin su ma su san kan cewa suna da hannu akan ci gaban jiha, suna da hannu akan ci gaban ƙasa, da hannunsu aka yi da abin da suka yi kuma Allah zai ba su lada. Domin idan har Allah ya sa ka bada abin da ya dace ka bayan na haraji, aka ɗauki wannan kuɗi aka sa shi ta ɓangaren asibiti, ta ɓangaren taimako abinan marayu da sauransu, da ɓangaren makaranta ɗalibai yara da sauransu, to kai ma kana da lada da Allah zai baka a ciki. Saboda haka jama'a a yi kokari a taimaka ana biyan haraji. Dama ka san duk lokacin da aka yi maganar a bada haraji ko wani kuɗin shiga, abinda mutane ke kallo shine kamar sun shuka dusa ne, ma'ana sun bada wani abu da kusan ba zai amfane su ba ko wani abu mai kama da haka. Manufar bada harajin na kamar da ka fara bantarwa, ban sani ba ko za ka yi misali ƙarin haske ta yadda yake tasiri wajen tafikar da aikin gwamnati da makamantansu sabanin fahimta ko kallo da waɗansu ke yi in sun bayar kamar sun ba wani mutum ne na daban ko kuma ba lallai a yi abin da ake tsammanin za a yi da shi ba. To jama'a assalamu alaikum. Wato shi kuɗin da mutane suka bayar na haraji, ko ka ba da shi a banki ko ka bayar a hannu an ɗora POS an baka takarda, wannan kuɗin ya shiga laditar gwamnati. Kuɗin da ka bayar da abin da ake tsammanin za ku bayar, shi gwamnati take haɗawa duk shekara, take yin wani abu da budget, tsari na abubuwan da za ta yi a wannan shekara. A wannan budget ɗin da tsarin da take faɗan kan cewa misali kuɗin da zai shigo musu daga gwamnatin tarayya wanda ake rabawa na ƙasa kaza ne, muna tsammanin za mu samu kaza daga hannun jama'a na haraji, za muka haɗa wannan za mu yi aiki kaza, za mu yi taimako asibiti, za mu yi gina makarantu, za mu gyara tituna, za mu yi abubuwa da yawa, za mu ba da ruwan sha da sauransu. To idan har ka ba da wannan harajin, ka tabbatar da kan cewa wannan abin da gwamnati ta tsara a wannan shekarar za ta yi da wannan kuɗin, tabbas za ta yi shi. Domin ko ba komai yanzu kana tafiya za ka ga kan cewa akwai inda gwamnati take aiki, za ka tadda ko ana titi, ko za ka tadda gashi ana gina wata makaranta, ko ko a'a gashi ka je asibiti ka ga likitoci. Maybe in ka zo ma yanzu ka misali za ka ga da har wasu kamar turawa aka ɗauko daga Bangladesh daga sauransu aka kawo su asibiti, biyansu ake yi da waɗannan irin kuɗaɗen ake haɗawa ake biya, kuma sun zo ne saboda tunanin kan cewa su akwai abin da Allah ya hore musu wanda yake su ma za su ƙara akan wanda mutanen mu suke da shi. Idan aka zo kan cewa misali zai zo mutum ya zo a rashin lafiya, za a samu taimakon Allah, za kuma a samu taimako daga gare su a samu wannan lafiyar da ake da bukata. To dole sai gwamnati ta sa kuɗi, mashin ɗin da za ta saya, maganin da za ta saya, ayyuka ga sunan dai daban-daban wanda gwamnati take yi, dole sai da wannan kuɗi ake amfani da shi. Wannan su ne abubuwan da yake gwamnati take da bukata jama'a su tallafa. To bari je ga Alhaji Haruna, lura da waɗannan bayanai da kuka yi na shi kansa kuɗin shiga da kuma abubuwan da ake yi da shi bayan an karɓa, ta ya ake gano inda wannan haraji yake fakewa ko kuma a inda yake, ko wanda zai biya ne kai tsaye yake kawo kansa ko kuma ya abin yake? Shi haraji kamar yadda aka masa rukuni, kamar a baya bayanin da ne daga kan karamar hukuma har tarayya har jiha, kowa ina da salon hanyoyin da yake ya buƙaci karɓi kayan nasa.
to na farko da ba a samu ci gaba na kamar yanzu da abubuwa suka yi fito na tasawirar harkar intanet din nan, to akan je a bisa je gurin mutane a karba da hannu in ya kama, ko kuma a musu magana zo ofis din da take da ruwa da tsaki akan karban kudaden waɗannan, tun daga karamar hukuma har na jiha din kowanne ina damar da zai zo shi zo ofis din haraji, ma'aikatar haraji ya biya. To yanzu kuma aka zo aka samu hanyoyi da dama wanda saboda sabanin gudun wayancan abubuwan da komai na tafiya da zamani, akwai platform da aka babbayar da bankuna da aka bude, kowane banki kake tattare da shi kake neman zaka je ka biya kuɗin haraji zaka iya zuwa ka biya a ciki, ka taho da abin da yake wani shaida ko kuma a nan ka bayar. Duk muna da wakilanmu da suke karban wayannan abubuwan da yake akwai. To baya da haka shi ba wai kowanne ake zuwa kai tsaye aje a ce za a biya ba, akwai wanda suke da hakkin. Yanzu misali akwai masu gidajen haya da suke biya al'umma gida haya bayan shekara su zo su karba. Wani mai gidan ba shi yake mu'amala da gidan da mutum zai sa a cikin gidan hayar ba, a'a akwai agent kamar dillalai da ake da su na fulotai, sukan mutum ya yi fili abun sai kan yi gidan kanshi don ya samu haya na neman dan abin trosisinsa. To waɗannan wakilai nasa su ne suke da hakkin su je gurin mai wanda ya bashi gidan ya karɓo kuɗin hayar wannan a gurin su ya kawo musu. To kafin wannan kawa ko kuma an kawo shi kansa wannan mai gidan ko in yi amfani da shi wakilin nasa, to hukumar haraji tana da wani kaso daga cikin waɗannan kuɗaɗe da ya kamata a biya na ɓangaren wadan haya kenan. Haka masu ƙananan sana'o'i su ma suna da damar da za su zo dama duk kusan ƙarshen shekara, yanzu ma ana gab da za a bibi kowane mai shago ko mai sana'a ta hannu a bashi fom a tabbatar an daga gidan haraji ko na jiha ko na lokacin gama an samu tantancewa ko na federal. To nan ba tare da daɗewa ban Allah da akwai wani shiri da hukuma ta haɗu ta guda uku wannan za a fita a kewaya kowane gari a ƙasar Jigawa. Wannan muna da niyyar za mu je da mu da 'yan federal government da 'yan local government a wayar da kai domin samun ganin yadda mutane su zo su gamu mu gansu kuma su ga salon aikin ba yadda suke tunani ba. Komi dama yana tafiya da zamani, wannan shine a takaice. Ba su mai shahada na da hannu. To bari dan yi karin bayani, kamar in na fahimce ka da kake maganan mafaka ko fakewar shi wannan haraji. To a takaice dai akwai doka da ta ba da wannan mafaka ko kuma wannan abu na, amma ba ta baka dan ka boye ba. Idan ka boye in har aka gano ka to doka za ta yi aiki a kanka. Idan yawa ko wanda misali zaka tada kan cewa yana da harka yana da kuɗi amma ya ƙi ya zo ma'aikatar haraji ya shigar da misali ya nuna kansa kan cewa shi ya zo biya haraji ko ya zo kan cewa matsayinsa na ɗan ƙasa zai taimaka wa ƙasa, ko da an je an same shi an kai masa takardu ne a cike za ka ga ya gudu ya ɓoye kadarorinsa ko ya ɓoye wasu abubuwansa, to wannan shine gujewa. Ita kuma waccan mafaka da aka same ta a kowanda take dama doka ta ba da ita, kamar yadda a turanci ake kira tax avoidance, shi kuma wancan ana kiransa tax evasion. Sannan akwai kuma tax planning. Waɗannan guda uku tsari ne, guda biyun waɗannan dukkaninsu doka ta yarda da su. Wancan doka ba ta yarda da shi ba, da tax evasion shine na gujewar wannan ka ɓoye ka neme ka a rasa, wanda in har aka kama kama misali wannan ka yi wani abu wanda yake akasin wannan, to doka za ta iya aiki a kanka, za ta iya maka tara ko ɗauri. Shi kuma wancan wanda aka ce misali za ka ɗan fake tax kamar avoidance, shi wannan za ka yi amfani ne da dokoki, inda dokokin suka ba da wata ƙofa da za ka iya shiga ka fake da ita domin ka samu harajin ka ragu. To wannan ita ce aka samu za ka ɗan fake jikinta, ita ce ta zama mafaka ko kuma ɓoyewa ta haraji, wanda yake in ka zo aka bi wannan dokokin aka gani kan cewa to haka ne saboda sakaci ko kuma wani abu na daban da ya faru, shi yasa aka samu wannan kofa ka zo ka fake ta kan wannan. To shi kuma akwai tsari na shi kansa harajin ka tsara masa, shine kamar tax planning. Kana da kudinka, kana da hanyoyinka, za ka ga kan cewa kana so ka tsara tsarin haraji, maybe sai ka je ka sai shares hannun jari, sai ka je ka sai wani misali kamar bashin nan da ake bayarwa na central bank wanda ake bai gwamnati bashi, sai ka je ka bayar irin su wani abu debenture, irin su waɗannan abubuwa duk da kasa wannan kayi tsarin haraji ne, gashi dukiyar kana da ita an san ka da ita, to amma wannan tsarin ya rage maka harajin domin can abin da aka cire ana biya, an baka dividend an ciri wani abu, an yi wani abu an ciri wani abu, an ciri ana wannan harajin in ka biyo su to kamar ka cire daga aljihunka ne ka bayar, to ba za ka ji zafin su ba tun da janka aka yi a lokacin da ake baka wancan dividend. To in ka biyo wannan shine tsarin tax planning,
wanda za ka yi shi za ka samu sauki daga cikin wannan dukiyar taka na biyan wannan haraji. Isra'ilo shirin daga hukumar tattara kudaden shiga ta jihar Jigawa kuke saurara, kamar da muka faɗa muku ga masu sha'awar turo da sakonni na tambayoyi akwai 08030687681 08030687681 ko kuma 08085400040 su ne lambobin da za a iya turo rubutaccen sako. Yau kuwa muna tattaunawa ne da darakta na tattara kudaden shiga na wannan hukuma ta karbar kudaden shiga ko tattara kudaden shiga, da kuma Abbas Shahada, acting director assessment na ita wannan hukuma. Kun ji irin bayanai da suka yi, kuma wannan shiri shine kashi na 3 wadda Tax Justice and Governance Platform da kuma Jigawa Internal Revenue Service ke daukar nauyin kawo muku shi, haɗin gwiwa da wannan kafa da kuke sauraron mu yanzu haka. To a bari koma ga shi Alhaji Haruna Ahmad Ibrahim, wadda kusan shi ne muka fara tattauna da shi a zango na farko, ko in ce a gaba ta farko ta wannan shiri kashi na 3. Ga jawaban da kuka yi, in yi waiwayi a shirinmu da ya gabata akwai wasu tambayoyi da aka yi masu alaka da ma'aikata, ta yaya za su san cewa nawa ake cira a cikin albashinsu na kowane wata, sannan kuma wace hanya za su yi su gane. An yi tambayoyi masu kama da irin wannan, lura da yadda ma'aikata suka damu da wannan gaba. Ban sani ba ko akwai wani ƙarin haske da za ka yi dangane da irin wannan haraji da ake ɗauka na ɗaiɗaikun ma'aikata da sauransu. To kowane, kamar yadda muka yi bayani a baya, kowane haraji ina da hurumin yadda za a gabatar da shi. In mutum ne wanda ya shafi ɗan kasuwa, za a akwai hanyoyin da za a masa tambayoyi bisa ga abin da yake daidai karfin sana'arsa da dai abu, yawan biyan haraji mai yawa da yawan samun ka. To shi ma haka yake na da ya shafi ma'aikata. To amma galibi akan samu ɗan canjin nan yana faruwa ga kamar yadda aka samu ko ƙarin albashi, ko kuma a lokacin da watan ƙarshe zo na shekara gwamnati ta fitar da tasawirar yin bajet ɗin da kuɗaɗen da za ta kashe a ƙasa. To yanar rate ɗin da yake faruwa na ƙaruwar abubuwa suna iya sa haraji yana canja, domin ga shi kansa na ma'aikatan galibin an samu kai a irin wannan akan iya zuwa a sake gaba ɗaya ma table ɗin tax table a sake fasalinsa sakamakon waɗannan canje da aka yi, saboda misali ko ƙarin albashi ya samu. To wannan ina iya shafar abu. Kuma yanzu misali ma'aikatu da muke da sunan ɗaiɗaiku ne, akwai ainihin ma'aikatan cikin jiha da suke abu, akwai ma'aikatan da suka shafi bangaren asibiti, bangaren kotu da sauran wanda duk suka fi wasu albashi da yawa. To harajin su gaskiya ba zai iya zama iri ɗaya ba, ina bambantuwa, domin mu yawan samun albashinka yanzu mutum da yake ɗaukar naira 100,000 ko 80,000 ba daidai yake da harajin wanda yake ɗaukar naira 40,000 ba. Karfi ne. Sannan kuma akwai ƙananan ma'aikata wadda suke kuɗinsu duk inda aka je akwai tax rate na rukunai ne wa'anda ake yin su kamar gida ne na dare-dare akan kowane asusun kuɗi in ya kai mizanin kaɗan a yawansa tun daga yawan har ƙasa. To idan kamar a ƙasa dai kaga ƙananan ma'aikata su ne ma yanzu wannan, idan aka ɗebe dokoki da suka bayar wajen fitar da shi, idan aka samu kuɗin mutum a samun sa igaza naira 300,000 a shekara, in dai bai kai ba, kamar masinjoji in ke faɗa, to doka abin da ta nada kashi 1 za a ɗauka 1%. Duk wanda albashinsa ya zo matarar abin da za a yi, akwai abin da muke ɗaukansa consolidated revenue relief da ake. To idan paket ɗin gaba ɗaya na mutum aka tara, in ƙaramin ma'aikaci ne bai kai iya adadin wannan mato 1%, bai kai sati sauran ba a wata, to 1% za a iya cira abinsa a ƙaramin ma'aikaci kenan, wanda kuɗinsa bai kai to dama wannan kamar yadda in gaya ma ko in jama'a su sauraron mu yana tafiya ne da rukunin yawan kuɗin da yake, haka shi ma yawan abin da za a samu kenan. To wannan shine a takaice. Na ga Abbas Shahada na daga hannu kamar. Assalamu alaikum. Kamar yadda Director Collection ya yi magana akan wannan tsarika na haraji, akwai wata doka ta kuɗi wanda ake kiranta Finance Act 2020 da 2021 wanda shugaban ƙasa ita aka yi magana kan cewa akwai adadin kuɗi da yanke kan cewa daga nan za a fara ɗaukan haraji. don da an sa kan cewa misali daga 300,000
idan kana ɗaukar 300 a shekara to daga nan za a iya ɗaga maka haraji kamar yadda director operation ya fi za ka ba da 1%. Idan ya wuce daga wannan abin da ya yi sama to shine za a fara ɗaukan haraji. Harajin nan ya fara daga kaso 7 ne zuwa kaso 24 daga cikin 100. Ya danganta da abin da kake da shi. An kaɗe ga shi mun taɓa wannan batu kuma lokacin za a iya cewa ya taho ƙarshe. Ban sani ba a gaba ta ƙarshe menene za ka karkare da shi a matsayin saƙo ga al'ummar da ke sauraron mu yanzu haka, musamman waɗanda biyan haraji ya hau kansu. Kira na ga ma'aikata kamar yanzu a nan mu jiha abin da ake yanka na haraji idan ka biyo ka bi mataki ka bi yadda doka ta bayar akan harajin to a gaskiyar magana gwamnati ta taimaki ma'aikata, domin wasu abubuwan ta duba yanayi, ta duba halin da ake ciki, ta bar shi a yadda yake kamar yadda ta fara ɗauka daga farko, ta bar shi a haka aka tafi a wannan tsari. Su kuma 'yan kasuwa su yi haƙuri kamar yadda gwamnati ta ba su dama take yin mu'amala da su, ta bubbuɗe harkoki yanzu na ayyuka da ta bayar yanzu misali wannan mai girma gwamna ya bada wata kofa yanzu misali ta karkashin commerce da due process da wannan abin da ya shigo na doka da ta shigo ta ƙasa kan cewa a sauƙaƙa kasuwanci wanda ake kira ease of doing business, yawa hanyoyin kasuwanci, ease of doing business. To wannan ya sa mai girma gwamna ya ɗauki kamfanunnuka na mutane individual daban-daban, mutane masu zaman kansu, wasu sun je sun buɗe kamfani da corporate affairs sun yi rajista, ya zo an babba su kwangiloli, za ka ga ana ta yi, an yi da yawa wancan shekaran an yi yanzu ma an yi, ana ba su kwangila miliyan 1 miliyan 2, wasu suna fuskanta abin ɗin kasuwancinsu yana bunƙasuwa. To ya kamata jama'a a yi haƙuri a duba, a cikin ido akan yi tsawuriya. Harajin nan ya zama dole, doka ce, a taimaka a rinka biyan haraji domin gwamnati ta samu damar da za ta yi ayyuka na morewa ƙasa. Wannan shine kira na ga a ranka yaɗe na dare ka Alhaji Haruna Ibrahim Ahmad. Ga shi shirin nan mun zo gaba ta ƙarshe a wannan zango na uku, kuma ce a wannan abu na uku da muke yi a wannan lokaci. Kai kuma menene saƙonka ga al'ummar da ke sauraron mu a daidai wannan lokaci, kamar da na faɗa, musamman waɗanda nauyi na biyan haraji yake kansu? To a wannan gaba dai duk da dai abokin tafiyata da muke aiki ya ɗan yi bayani akan, ni ma ƙarin bayanin da zan yi, ya kamata jama'a su zama da masu biyayya, domin ba za a samu ci gaba in babu biyayya a ko'ina. Duk inda ake tafe dole sai da shugabanci, kuma shi shugaba abun a masa biyayya ne. Su ma magoya baya suna yin biyayya, ana sauraren su, kuma kowane irin al'amari ya taso su zo su samu hukuma a hukumance na neman shawara ne, ko a'a ba kalubalanta ko a social media ko a wani abu, wannan duk kuskure ne. Domin kasashe da suka kai mu ba ma sun fi mu ci gaba na wannan bangaren, tunda mu muna da hanyoyi da ma'adanai kala-kala, wasu abun ma har yanzu Allah bai bayar da ikon an taho an ci more su, sana nan akan hanya da sauransu. To mutane su rika yin hakuri, suna hattara, suna bibiyar al'amari, kuma duk abin da za a yi na al'amari da ya shafi irin wannan, kar mutum ya yi kokarin yanke hukunci ko ina nesa ya je a yi hira da shi a gunda bai dace ba, ya faɗi abin da ba haka yake ba, ya zo kofa a buɗe take. Na neman shawara ne, muna neman shawararsa. Na abin da za a zo a taimaka a kai ne da kai domin a samu cimma buri. Mai girma gona kowa ya gani a gwamnati ana kokari iya kokari, kuma nan ba da jimawa ba za mu yi wani shiri a cikin gidan nan yadda za mu je mu bai gwamnati shawarwari a bisa ga mu'amalar mu da mu kansu mutane da suke da sana'o'i daban-daban. Ta nan ne za su zo mu fahimci juna, amma ba mutum na gashi kana cikin jihar ka amma kana ga yadda ake yi a wasu wurare makwatan jihohi da ba namu ba. Za ka ga mutum yana ji yana yanzu wani abun mamaki, kungiya ce ta 'yan mashin ga ta a bakin titi nan jikin First Bank akan naira 30 na biyan abun kungiya, sai ga har mai mashin ya dauko fasinja ana kama shi ana kokuwa akan naira 30. Sau da yawa muna musu magana cewa ya kamata duk abin da aka ce an tsara shi da shugabanci, ka zo ka bi ka yi biyayya ka yi, to al'amari zai ga komai ya tafi yadda ake so. Mutane su san menene damar kasarsa za ta musu da sauransu, kuma ba wai abin da mutum ya samu kansa a cikin duhu ba ya zo ya sami ya yi tuntuɓa na wayewar kai ne sai a wayar masa da kai. A'a, in dama shi ilimi faɗi ne da shi. To wannan dai shine a takaice, muna goyon bayan al'amari da jama'a da irin haɗin kai da ake barawa. Allah ubangiji ya taimaka, Allah ya sa a gama lafiya.
mai sauraron mu yadda ta kasance kenan a wannan shiri na daga hukumar tattara kudaden shiga ta jihar Jigawa kashi na 3 wanda ya zo muku a wannan mako. A madadin ita hukumar da ke daukar nauyin kawo muku wannan shiri, wato ita wannan hukumar ta tattara kudaden shiga da kuma haɗin gwiwar Tax Justice and Governance Platform da Christian Aid da ke daukar nauyin kawo muku wannan shiri. Bakin mu a yau kamar da kuka ji Abbas Shahada, Darakta na Assessment, da kuma Alhaji Haruna Ahmad Ibrahim wanda shi kuma shine darakta na tattara kudaden shiga. Akwai Muhammad Abdu Dutse da kuma Asma'u Bello Aliyu da sauran waɗanda suka sami zarafin shigowa a wannan tattaunawa da baku ji muryoyinsu ba. Aminu Umar Shuwaje sunana nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.